Mijin Sakago ɗaya ne daga cikin fina-finan da ya yi matuƙar kyau, fim ɗin Shahid Kapoor, wanda wannan fim ɗin idan har kalle shi zai matuƙar baka nishaɗi, ban dariya, soyayya, ban mamaki. Akwai abubuwa da dama tare da waƙoƙi masu daɗi a cikin wannan fim ɗin. Wasu dai sun taɓa fasa wannan fim ɗin amma dai a yau Lahadi Stone ya saki wannan fim ɗin mai suna Mijin Sakaguwa. Ga duk mai buƙatar wannan fim ɗin domin samun sa ga lambar wayar mu na yi mana magana a WhatsApp, musamman dai muna tura fim ɗin ne a Telegram, sannan mutum kan iya kiran mu domin jin sauran jawabi. Muna sabbin fina-finai da dama, ba ma shi kaɗai ne suka fito ba, suna nan birjik sosai. Idan mutum na buƙatar fina-finai musamman wanda suke tura, wanda suke kudu, wasu garuruwan suna turi amma kuma samun fina-finai na musu matuƙar wahala. Kawai ya tsaya domin samun fina-finai a wajen mu, za mu mai sauƙi sosai ba ɗan kaɗan ba. Za mu baku kaɗan daga cikin wannan labarin fim ɗin. Wannan fim ɗin dai na taɓa kallon shi amma da harshen Indiya ba fassara ba. Wannan fim ɗin ne wanda ya kasance an ƙirƙiri wata mace wadda ta kasance robot ce amma kuma mutum ba zai taɓa ganewa ba har sai ya tsaya ya fahimta. Yanzu kawai an ƙirƙire ta ne kamar yadda China sun taɓa aikata irin wannan abu, da kawai fim ɗin an gwada ne kamar yadda China suka yi. Aka ƙirƙire ta, tana yin dukkanin abin da mutum ke yi, tana jin dukkanin abin da mutum ke yi, sai dai kawai ba ta ci, ba ta sha, sai dai kawai ci a ci. Bayan aftan ya rasa wadda zai faɗa soyayya ta a duniya, bayan ya ci gidan yayarsa, da yake yayarsa tana Turai ne, bayan ganin wannan robot ɗin shi kenan an taya soya da ita. Kai daga ƙarshe ɗauko ta ya kawo ahalin sai ta matsayin cewa ita zai aura, kuma bayan ahalin nasu ita su ba san wace ce ita ba, ba san cewa ita ba mutum ba ce ba robot ce, sai daga ƙarshe suka gano wannan lamari ta ƙarshe. Wannan fim ɗin da kawai mutum sai ya kalle shi domin an yi taika-taika a cikinsa sosai ba ɗan kaɗan ba. An yi abubuwa da dama a cikin wannan fim mai suna Mijin Sakaguwa, domin idan mutum ya kalle shi, shi zai ba da labari. Domin dai a koda yaushe Malam Bahaushe na bayyana cewa gani ya kori ji. Idan ya kalla ya fi a ce wai gani, idan ya kalla ya fi a ce wai gaya ma aka yi, domin a nan ne ya gani asalin labarin menene abin da ya faru a cikin labarin da kuma fim ɗin.